Barkanmu da yammaci. Mai sauraro da masu kallon mu kamar yadda aka sani. Suna na Safwan Ɗanbare. A yau na shirya domin nishaɗantar da ku da kuma wato ƙayatar da ku game da mawaƙin da na kawo muku a yau, wato Muntaka M Adam. Muntaka M Adam mawaƙi ne wanda yake tasowa. A kowane lokaci zaka ji cewa a duniyar mawaƙan Hausa ana ganin cewa mawaƙa masu tasowa ba sa samun tallafi kuma ba sa samun wata kulawa. Domin ana ganin cewa kamar ba su kai yadda ake tunani ba. Don haka a yau na kawo muku hira da mawaƙi Muntaka M Adam wanda nake fatan zai ilimantar kuma ya karantar. Masha Allah, sunana Muntaka Muhammad Ango wanda aka fi sani da M Ango. To a gurguje sunan kamar yadda na faɗa, sunana Muntaka M Ango. Sannan kuma an haife ni a unguwar Dukawa da ke cikin birnin Kano. Haka na yi makarantar firamare da sakandare da kuma gaba da sakandare. Na aiki yanzu a hukuma da ke kula da asibitoci ta jihar Kano, Hospital Management Board Kano. Abin da ya bani sha'awa na shiga harkar waƙa bayan na tashi da ita, to akwai wanda na taso gaskiya ina yawan sauraron waƙoƙi daban-daban na Hausa da na ƙasashen waje na Turawa ko Larabawa. To wannan ya ƙarfafe ni gaskiya, baya ga yadda na faɗa na ce na tashi da ita gaskiya waƙa. Gaskiya ne, sannan kuma jama'a da muke tare da su sun ƙarfafa min gwiwa na cewa ina da baiwa a harkar waƙa. To wannan ya ƙarfafe ni gaskiya. Waƙoƙin da aka sani sai dai in ce akwai waƙa da aka sani da ita Kalarki, akwai waƙa kuma yanzu wacce take zan iya cewa bakan damiyata baiwa, wacce nake godewa Allah bisa baiwar da ya mun ta waƙa. Ko za ka yi mana wani waƙar ta baiwa ko da iya amshinta ne? Waye dungwani Allah mai bani ba da na roƙa ba, shi ya bani baiwa Allah ba da hali da wayo na ba. Tun na zanin goyo har na tashi gashi na zan babba. Laifukan da ne Allah ni dai na faɗin na tuba, ya rabi ba dan hali na ba, don rasulu mai kyan ai ba. Insha Allah. Gaskiya ina jin daɗi kwarai da gaske, domin duk abin da kake yi kana so ka ga jama'a suna saurara, musamman na sauti. To alhamdulillah duk lokacin da na ji ina jin daɗi matuƙa da gaske, sannan kuma ina alfahari da masoyana. Ta farko gaskiya ni na tashi ina son karatu, dan ban fiye kula-kula ba, amma zan iya sha budurwa da farko kan na faɗa fa da mun ta yi aure. Kawai lokaci ne Allah ya kaddara cewa kamar yadda na faɗa gaskiya ni karatu na fi so lokacin. Kuma ita ta isa aure, kaga ba ta yadda za a ce ta zo na jira na, musamman irin rayuwar da ake. To gaskiya wannan bai sa ni na yi kwallafa raina ce sai na aure. Gaskiya ban yi ba, amma ina da wannan tunanin a ruhina. Abin da ya sa na har yanzu ban yi ba, ka san komai ba ka sake shi kai tsaye ba, ko da wa'azi ne. Shi a ilimance ana so ka bayyanar da ilimi inda mahallinsa yake. To ina ta auna cewa ta wani siga zan fito in yi wannan waƙar yadda jama'a za su fahimta. Za ka yi waƙa ka tura amma baka isa bai gamsar ba, saboda saƙon bai je wa mutane da suke so ba. Waƙa misali in kai waƙa kamar halin da mutane suke kafafen yaɗa labarai, ana ƙorafi a kai abubuwan da bai kamata ba. Idan kawai ka zo kana wani abin da suke bai dace ba, wani kana faɗa, wani yana ji ma ba zai ɗauka ba, amma ka shigo da shi sigar da yadda zai tsaya ya saurara, sai kuma ka ga ya yi masa tasiri.
gaskiya ne. Kafin na shigo harkar waƙa tsundum, ina yawan ji ana faɗan mawaƙa suna da girman kai, kuma har yanzu ma ana da wannan, amma na ɗauke shi a cewa hali ne. Mutanenmu kowa da irin halinsa, ba na fariya da wannan, ina godewa Allah. A haka ba, a matsayina na matashin mawaƙi muna tasowa, jama'a suna ɗan yabawa, kuma abinda mutum zai kalla, Allah ya karrama ɗan adam. Kuma duk abin da kake fadan jama'an nan kake. Idan ka ce kana wulakanta su, kana abin da bai kamata ba, to me riba? Idan yau suka ce sun daina sauraron ka, sun daina, kuma kafin kai an yi miliyoyin kama sun shahara, kuma yau babu su, domin duk abin da Allah ya daga yana da lokaci zai sauka. An taɓa a saka waka ta a fim ba, kana da wanda daraktoci suke sun ɗan yi magana na cewa suna son haka, to amma yanzu an koma salo ba kamar da ba. In za a ga mutane suna fina-finai ne masu dogon zango, to suna so ya za a yi su yi waƙoƙi waɗanda ba kasafai ake sa waƙa ba. Da sai ga an yi waƙa 5 a cikin fim guda ɗaya, to haka yanzu an taƙaice wannan abu. Wake da shinkafa. Gaskiya kowa da irin yadda nake kallon sa, akwai abin da nake ni gaskiya ina da koya mutum yake kallon da nake masa ta fuskoki daban-daban. Me zan ƙaru da shi, me yake da shi wanda zan ɗauka ne amfani. Ali Nuhu yana burge ni wajen zaman sa cewa gentle ne, ma'ana ba shi da wasa. Adam A. Zango shi kuma yana da burge ni wajen irin kamar haba-haba da yake da mutane. To waɗannan abubuwan, wani za a gan shi faran-faran kamar ni, wani zubin za a gani mai tsauri, wani zubin abin nan. To kaga su kuma wannan yana da wannan halayya ta kankam, ta tsantseni, wannan shi kuma yana da haba-haba da mutane. Na'am, to muna godiya.